Yau to bari mu shiga cikin wannan bidiyon da mun nuna muku yanda suke asalin yanda ake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon mun zo ne mun nuna muku wani application wanda zaka yi yanda zaka haɗa irin wa'innan cartoon ɗin da kake gani suna yawo a YouTube irin su Mr. Kwalli TV da irin cikin daɗi ɗin nan. Zan nuna muku da irin application ɗin da ake haɗa irin wannan bidiyon na cartoon ɗin nan. Bidiyon na cartoon ɗin ba zuwa zaka ka siyo ba ko kuma ka je ka samu a wani waje ba. So kai tsaye kana shiga cikin wannan za ka gani ana yin mamin ne akai, wannan ya zo ya nasa, wancan ma ya zo ya nasa, wancan ma ya zo ya nasa, sai a haɗa akai. Yau dan uwa idan muka mana alamar subscribe ba ka da taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Yau bari mu shiga cikin wannan application ɗin domin ga yanda ake irin wa'innan abubuwa. Yau gashi nan mun shiga cikin application ɗin kamar haka. Bari mu jira application ɗin ya buɗe. Yau gashi nan mun jira application ɗin ya buɗe. Idan application ɗin ya nuna mana updating, amma dai mu ba za mu yi updating ɗin shi ba, bari mu yi amfani da shi a haka. Yau ga dukkanin abubuwan nan da yau gashi nan abubuwan dai kamar abu da suke haɗawa cikin wannan application, kamar abubuwan dariya ne ko suke haɗa cikin wannan application. Bari mu buɗe wannan kaji abin da yake faɗa. Yau wato wannan zaka iya ɗaukan shi ka saka ka buɗe shi kai ma ka saka recording naka na kanka, ko kuma ka yi magana taka ta kanka, ko kuma ka je ka ɗauko recording daga wayarka, ko kuma ka yi recording ɗin wani abu ka faɗi wani magana da kake son ya kasance ya ɗan yi daidai da wannan, ko ya ɗan yi daidai da ya zama wani comedy. Yauwa domin wannan idan zaka iya zuwa kai tsaye ma ka ɗora shi a YouTube channel ɗinka, ba magana, ba wani copyright, ba za su saka maka strike ba, ba za ka saka maka komai ba. Za ka yi amfani da shi, wannan free ne a cikin wannan application na ake creating ɗinsa. Wannan kaɗan ne daga cikin wannan sirrin, wannan kaɗan ne daga cikin abin da application ɗin ne yake yi. Duk da cewa da jima mun kawo aiki akan irin wannan application ɗin, akan wannan application ɗin yanzu ma dai mun sake dai kawo aiki a kansa domin ya kamata a ce mu ƙara fahimtar da 'yan uwa, domin shi ma wannan application ɗin kamar YouTube haka yake, kai ma za ka yi creating ɗin naka, kai uploading ɗinsa mutane su hau kai su riƙa yi, kai ma su riƙa yi kamar yadda wannan ya ɗora shi ma, kai ma a riƙa yi maka haka. Kuma za ka yi following ɗin mutum, za ka yi like ɗin bidiyo a ciki. Yau to bari mu shiga cikin wannan bidiyon da mun nuna muku yanda suke asalin yanda ake yi. Yau bayan yanda ka ga bidiyon na haka yana yi, yanda za ka ga bidiyon na haka yana yi, sai ka zo ka samu wannan alamar nan kawai sai mu taɓa ta kamar haka. Yau gashi nan yana loading, gashi nan yana loading, gashi nan yana loading. Yau yanda yake loading ɗin nan kamar haka. Llegaste a mi vida volando y te quité las alas, oh Margot, me besas y me vuelvo listo y me to ka ce kamar yadda yake wannan magana, to kamar kawai idan kai magana so kai magana ka, za ka iya zuwa ka zo ka taɓa wannan alamar ta nan wajen. Kana taɓa wannan alamar ta nan wajen to tafi maganar ka za su tafi tare da bidiyon. Kana faɗan magana bidiyon yana tafiya, kana faɗan magana bidiyon yana tafiya. Duk da cewa ni dai gaskiya ba zan iya ba, amma dai da na gwada muku ya zuwa yanzu. Yauwa dan uwa ka ga yadda ake amfani da wannan, kuma sannan za ka iya zuwa ka saisaita yi. Ga hinan 'yan mintuna ne, ba wai yawa bane ba da 'yan mintunan ba, 'yan sakwanni ne kawai na ɗan abin dariya ne, ɗan ƙaramin dai abin dariya. Bari mu nuna muku sauran bidiyo ka fahimci yadda ake wannan step 1 ɗin. Ga hinan za ka iya zaɓar yaruka da yawa, ga hinan za ka iya zaɓar yaruka da yawa a cikin wannan application ɗin. Za ka iya zaɓa su wanda za ka yi magana da su. Bari mu zaɓi wannan English. Bari mu zaɓi English, bari mu zaɓi wannan English UK ɗin, ko kuma in ce English Nigeria. Kamar haka. Yau yanda ya gani English. Much for me, I cannot let it go. Yau kage kamar yadda aka haɗa wannan, ka gani gashi nan wannan English ne.
wani English ne Nigeria. Ka gani yadda ya kasance suna yin wannan ka gani da ya kasance ana yin uploading ɗinsu, ana yin editing ɗin wannan, ana yin editing ɗinsu. Ka gani duk wa'innan za ka iya zuwa ka yi editing ɗinsu, ka yi aiki, ka saka duk inda kake da bukata. Yau dan uwa, wannan shine karshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau mun gode.